Barkanmu da shigowa wannan karo na biyu cikin wannan makaranta tamu ta koyon alƙalanci na wasan karate da kuma ƙa'idojinsa. Yau dai za mu yi bayani ne akan yanayin duka na hannu ko na ƙafa, yanda yakan kasance ya zamanto maki da kuma wanda yakan zamanto kuskure, laifi kenan, da kuma inda yakan kasance ya zama gaba ɗaya mutum an fidda shi daga wannan wasa saboda irin yanayin dukan da yake yi. Don haka za ku ɗan biyo mu mu ɗan ga wannan hotuna da bidiyo domin mu ƙara nazari a kai sannan kuma mu ƙara bayani a kai. Makin ana samunsa kamar haka: yoko, maki ɗaya. Yoko, maki ɗaya. Sai wazan, duka da ƙafa zuwa ciki, maki biyu. Sai ippon, duka da ƙafa zuwa ka, maki uku. Sai ippon, wanda ake taɗe ƙafa a kayar a yi duka da hannu zuwa ciki ko fuska kamar haka, maki uku. Mu kasance a aji na gaba domin kawo muku ci gaba da shirye-shiryenmu na koyar da referee a sauƙaƙe. Mun gode.